Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Ta tabbata Umar Hashim ya zama ɗan gidan Matawalla kenan. Tabbas ɗan gidan Matawalla ne. Dan har ya dawo gidan gaba ɗaya da zama. Kuma ina mai tabbatan miki an ba shi auren Hajiya Nafisa. Kai! Na baka daga yau zuwa jibi. Ka saki matarka. Ni kuma zan aure ka. A rasa wanda za a aura mu? Sai Umar Hashim? Umar Hashim fa. Umar Hashim. Yaro na? Umar Hashim fa. Yaro na? Gaskiya dai abin da ciwo. Kamar ke Hajiya Nafisa? A ce kin auri Umar Hashim? Yanzu fa idan kika aure shi, ke za ki kai mai ruwan wanka. Sannan ki dafa mai abinci. Sannan idan ya cire takalmi ke za ki goge ki kawo mai. Dakata, ya isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba. Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Ki hakuri mana, abin da nake kokarin yi kenan. Ai. Yawwa. Haba Rabe. Dan Audu. Rabe dan Allah ki hakuri mana. Kokarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu da to wallahi. Dan Allah ka fidda da kunya ka turo min kuɗin mutane. Haba ba ku da da wallahi. Ana ta kokarin yi muku abu. Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci. Password ɗin fa? No, ba password. Masha Allah. Haba. Malam, wace irin data ce wannan Allah mai gudun tsiya? Umar Bojo data. Ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada. A Umar Bojo data, jarabawar WAEC, NECO da NAPTEP duka ana biya. A Umar Bojo data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo data. Ma fi mishkila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce? Ya ta ce ranka ya daɗe. After the success of 2024, now they are bounced back again with the new blockbuster movie 2025. Tashin Zance. Yanzu ina za mu samu wizi ɗin. Gaskiya ya laɓe ba sani ba. Ko kai mu ɗakin da ke. Ai ba ɗakin shi kai ta ba. Ɗakin Ila zai kai ta. Da duk wani evidence na shaida cewa su suka aikata, muna da shi sa. Na cewa yake sallama da ita. Kuma 'yan sanda ne. Tashin Zance. 747 Multimedia Services Nigeria Limited. They are now with the instant movie. Dan Allah ka zuwa kofar gidanmu. To wallahi baki isa ba. Ƙarya kike Shamsiya. Dan Allah gafara fahimta ka ne ba a ina. Ni za ka yi wa sharri? Da arziki na. Ta Allah ka ga malam akwai matsala fa. Wannan su a gidansa aje ana wannan kes ne akan an kawo mace ɗaki na. Oh. Kai ba mata ka yi free a kes ɗin nan kake yi ba ta magana gidan surukanka kake yi? Dan iskan nan ina ya kai Rumaisa. Ki raba kanki da neman ki saka kanki a cikin sha'anin mutuwar yarinyar. When you see the act of the breaking person trust, often through deception or disloyalty, it can cause an emotional distress. Tashin Zance. Shamsiya a matsayin kawaliya take. Yanzu har kiyayyarka tsakaninka da yarinyar nan ta kai haka? Producer Isa Bawadoro. Ko kidan Allah ba za ka tuba har yanzu. Ka daina wannan harka. Ka ga jami'i. Kar ka faɗa min ba daɗi. Bincika gida bayan Shamsiyyar ma bata nan. Baka gaya musu bane? Wallahi na gaya musu. Baba ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu ne tashin hankali. Yan uwata na zo nema wai. Ban gane ba kamar yaya. Tunda ta fita makarantar Islamiyya har yanzu bata dawo. Tashin Zance. An samu labarin nata? Har yanzu babu labari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. And directed by Amin Arhus 747. Tashin Zance. Iliyasu. Sirena.
tashin zance yana nan a YouTube ɗinmu mai suna Aminu Alrahus TV.